بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مباد مسلمون باد لميرلالو مئة تلا جل وعلا Mbe sallaki lama, Sallallahu Alaihi wa Alihi wa Sallam, anala sahibolu, a nadu hunkewolu, a la menubula tela taron silo noma fajjannin laakira kola, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bitanen luno min kanyanta sun karo a tiltanin nanofe, shahru Kila baimbeo, alayhi wa sallam kabo makka kana madina sanji wile kilin kemenani an anin fula yinan meŋ kayanta april karo atilmwan ni woro fe i saŋola alla la maroto analam ana alamakoyo ni lamantabeŋo kan mbe koindiri kela anin kajaba jaba kesewotoroke okay. anin ka boyotoroke okay. kuma kan wala mai yalonka a fitatan mabai min din na kenya dola ika ka kulhuwa kun keme na diyamula ala diamoto a yamin sata mun yinta akwai mun na lati, mai ka kake Sunkaro karo woro suto, wala Sunkaro walomin a yara tara sun

Uh, waluwala. na filo la kenya diamula ya yi tandi nyamin, wala munyintiko ni mari lota, ila salbaso salba kan walle ila sajado kan ya nya tilin tilbola dante mariyo nyin sun karo barakoto a nyin sun karo a horomoto uh, biyi tiltanin lura kombe wala kono ten,

abebe farin boyolela abebe farin kuma kan san walela kuma la timen yalon ko amallo kala kan amallo dalila kilin kan ni munafilol yalon ko bid'atu munkara wa dalalun mubin bid'a alamat walum kukuto alamat kukuta jawba anin filibante ya men yalon ko abe koyri lewu ku dantan ne yantin ko folo folo uh, ni nafilo ni men aliya jaten dalila kilin mai tandi to? dalila kilim tanni kila nyim mana haditha sahiha ri molto alayhi salatu wassalam fulan yawo hadithu lumen ye kila nyim mana salinya ya dante alayhi salatu wassalam adun lonna balu men yalon ko ibe lonni haditho to ya hadithu lfila ka sambe la ka sate la kitabul kono ko ali imam al bukhari ani muslim nyolo kana abu dawud nyolo kana fu at-tirmidhi kana fu ibn majah kanafo an nasai Kanafo al ahmad Anin abu abdullahi ne hakim alhakin al-Mustadrak, Anin fanan tabarani la kitabol al mujam al wala dandulato kitab jamal lilmu jami'in bai satan wala furka misalodi yalla ita ya tarlawa kono doto mini yanon kowanne haditho fila haditho kariyata. sabati ta kila nyi mama alaihi salatu wassalam ya kila nyi mala salinya dante ala farla salol to bang ala la to idan yi hadithul tarla wal kilinto bari ba talla kitabul lil kono kitabol men yana ko modol le wala fi ima wala fi fen kam mafana manke kafaniya tun kan tilbula ba kilin ka safewo o kitabul kono ka suki kila mala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato hadithul min be kila nyi mala salinya dante alaihi salatu wassalam wa hadithul kilin manyan yinsalinyafo kila Lakoto, sallallahu aleyhi wa aleyhi wasallam. Kuwa sabon yawon, nyin na filonyin, kila yin mana na manyan lon, sallallahu aleyhi wasallam, ala sahibul fanan ma kilin na ala Alabato mai yalon alala kila na namalon, sallallahu aleyhi wasallam. tako

Ni fan bulala ila wa baro wa kantonmu kan sannati baraji mu barajikilinta tarleji. Hani barajikilinta tarleji. Alidai mai Huzifa bin Yaman radiyallahu anhu Ako yi muna alabatu alabat lam aka kullu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ya ta'abbat ha a sahibul make fala Alaihi wasallam. Wa alabato kede فإن الأول كاتو مو لم يدع للآخر للآخر مثالا كمو منه منو تنبيتا إمام فنتو مو لابون ليجي ولا مو ألباتو الميغو نين أيا ترى نين تكيلا نين مثل دينو كو عليه الصلاة والسلام أنا لا صاحبو ين عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أفني نين نوف. أكو اتبعوا النوم ساتروكي ولا تبتدعوا alkana kukuta data alfayyanyin dinan kono takaitun kila na la sahibolu alayhi salatu wassalam ya alwasan yin dinan kono ne me meromin yantakela ya bai kele arwanyantakela nyamen ya bai yi tandile wato men ki alabato kono alinkana ke. imam imen me meromin yi tandina nkanadun yin dinan kono yakila nyin ma kinan malaki nan kan sallallahu alaihi wasallam kan yakila doran ne kiya kan adam malama annabi moti adam malama la kila re moti alaihi salatu wassalam ala kuma kola anala ke barolo anala karandil kuwolo anala yitandir kuwolo moye fambula fango fendala ni mislimi adinan kono a mo menti wala mo iba mo ndile kanne baraji ta talleje amankentela kumatide kila ma fawle nyimfo sallallahu alaihi wasallam ako man ahdata fi amrina na hada momole nanyin kukuta nati nan yin dinan konu mafe min mayanonku lai Fa homen datage fahorar jini ibamurun dile kan ne lon na baraji balafati a nin manta anin man a nin uh, kumfa baliya ni bula kufan bulakula mai yalon ka me bulala adun sene.

من ينفهمكم فرد حديثه بين بلجي بسنبير مننا عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما على ما على الدنيا لما هاي صلى الله عليه وآله وسلم أكوكيلاكو ألا يي وإني أنت محمد نهيت ماري وين فتندله أن أقرأ ننك نقرأك راكعا نعيا ترم بس دين au sajidan wallan tata sujudoro kila ku sallallahu alaihi wasallam ya fatandile adunie kila fatandile menna alaihi salatu wasalam isalan ko mumman to bela fatandiro lede mbele dun taje kew bawo ya dati menna man tola kuntiyolam ni adati man tola kuntiyola membe man to e duma kuntiyo duma la yalon da o kotege date o de ni ko alla kebaye ita ikana nyinke sila tol memba alla keba noma

naam ka alatofinko je sujudoto fana ko fa amma rukuu bari rukuto nalbe ruku je rabb al simari warandije walantinanin tata rukuto yina muduwaraontin kamen kara rabbul malaikati war ruh subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh

ali kuma kumakaŋo men ŋarekoteŋ ko ye ki ñoye duniya beto asi futa musilimol bee mewa ka yitadi lako ali y meŋ kala kan amallo dalila kan alkuranu aya kilimayitandi hadisa sohayariŋol kilimayitandi itaatal tandi kitaabu kono me mo kitaabu barkamaati me ye loko musilimolu keitinti kabri safo jamana jang ka benna bula na kana bula bila iga min na ani sunan ani musannafatul ani min ni ka kutubil masanid min yalon be wala fi bundato min yalon ko anin ani ke tinting wa kitabu barakamallala mbi ala subhanahu wa ta'ala ato sana ana kamal man kutulla alama alay nadino tanka alama alay tanka alama alay nadino tanka alama alay tanka filoma anin filibantiyama ألا من تنكلف في البنتول إماسيب مأجربومة ما. ألا من ماري ألين تنكح بدو مأنين ما بدنب ندومه ألا من تنكل بدن ينكول ماسيبه دنياك وذاكرة آم يا رب العالمين هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك